Barka da warhaka masu sauraro. A yau dai muna tafi da bikin Bashir mai shadda. To masu sauraro, wannan biki dai an yi shi ne a garin Kano. Za ku ga cewa nan dandamali ne na manyan jaruman masana'antar Kano wanda suke fitowa a matsayin iyaye suna shakatawar su ba ruwansu. Ta juyo antibili kika ganta didano kai kido ta samun ido shi da force yanzu ya kake yankido empty bugo duka muzo in na zo gurin ta cika san ido ita ce mana ita ce ta girma kamar ta fashe ita ce ta rike ni kudin ta kashi malama a get money zo kwalama kido allaji na iya babu zama yanzu babu ke kin gana yi kawa haba in ta ganni tana kerawa kin gani ne da riba kid na kashe miki cash muka diba yanzu ga mu aka duba showing the floor. To masu sauraro, kada dai ku manta kuna kallon bikin Bashir mai shadda ne daga tashar Saskit TV interview. Kuna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa inda za a ringa sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wannan shine bikin Bashir mai shadda. Ta gano kido na sama ko To masu sauraro, kai tsaye dai kuna kallon tashar Saskit TV interview inda muka kutsa muku da wannan bidiyo na bikin Bashir mai shadda. Idan har kuna so ringa samun irin wa'annan bidiyo akai-akai, danna mana subscribe kuma alamar ƙararrawar sanarwa. yanzu tana cikin ruwa kudin mu kullun yana da karuwa kai ta koma yin garuwa she call me first ita ta ga dress ina bata tana cewa ta ga the best I'm the life for the party kido bala'i yanzu kaska ta di party the girl is a match over ina binta ta mini leg over abaki yanzu ko game over bad boy ta gano ni the girls over haka ne she making jealousy yanzu ta mutu ba ta iya motsi kai wai tana so ta bi body get money better muna jin alati ababa ta kudi a akwati kido bala'i kido bala'i kido bala'i na so da bala'i kido bala'i kido bala'i kido bala'i To masu sauraro, duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu ne, muke cewa ku haɗu da mu a wani shirin na gaba domin ganin me zai wakana. Mun gode.